Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Alhamdulillahi, yau za mu yi dubiya zuwa ga muhimmanci da asararu da tasiri da lokutan da muke yin sallolin nan guda biyar suke da shi wajen samun kusanci da Ubangiji. Waɗannan lokuta da muke ganin su waɗanda Ubangiji ya zaɓan mana domin mu bauta masa, haƙiƙa lokuta ne masu darajar gaske, kuma lokuta ne wanda mafi yawan mu ba mu cika la'akari da asararu da tasirin da waɗannan lokuta suke da shi ba. Mu ɗauka a yanzu muna lokacin sallar azhar ne, wanda mina sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa daga lokacin da za a ce rana ta yi zawali, lokaci ne wanda shi kansa wannan lokaci ne na ijaba, wanda ana gab da kiran sallar azhar. Sannan kuma da za ka karanta suratu yasin a wannan lokaci, shi ma mina sunna lokaci ne da in kai tosi da wannan sura don neman yarda Allah ko kariya ko wata bukata, amfani da wannan suratu yasin Allah yana karba. Kuma idan muka duba, to da zarar aka ce maka azhar din lokacin ta ya riga ya shigo, ai muna sane da cewa addu'a bainal azani wal iqama la turattu, addu'a tsakanin kiran sallah da lokacin da ake iqama, Allah bai kin karɓar wannan addu'a. Wanda kun ga kenan tun daga lokacin da a ce maka ana gab da kiran sallar azhar lokaci ne mai daraja, to har kuma zuwa lokacin da aka kira sallan sai ka roki Allah, ka yi addu'a, ka yi koyi da mai kiran sallah, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasilata wal-fadila wad-darajata ar-rafi'a wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ata wa fi riwayatin innaka la tukhlifu al-mi'ad. In kai wannan addu'a, kai wa annabi salati, duk abin da ka roƙa Allah yana karba. Kuma wani abin sha'awa wanda sai nikan tsaya lokaci in ci to me yasa hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi a roƙa mashi wasila tsakanin kiran sallah da iqama. Wannan ya ishi mai basira ya gano cewa lalle lokaci ne mai daraja, tunda har manzon Allah ya zaɓi wannan lokacin, shi yake so a roƙa masa alwasila maqaman mahmudan ladhi wa'ata, shi yake so a roƙa mi a wannan lokaci. Ashe kai ma kanka da zaka mai da hankali bisa dukkan buƙatuwarka da duk damuwarka da duk neman mafitarka a irin wannan lokaci, wallahi da ka dace, wallahi da kin dace. Sai kuma mu duba mu ga ita kanta sallar azhar din, ai tun daga lokacin da aka yi iqama mutum ya riga ya shiga zikiri. Wasu na ganin cewa tsakanin ma iqamar da kabbara din zaka yi roƙon Allah, ko da akwai sabani, akwai da suke ganin ya halasta bisa dalili na doron hadisi, wani maybe su ce wasu ce a. To a cikin sallan gaba daya wa aqimus salati li dhikr, ita sallah gaba ɗayanta zikiri ce, duk gaɓoɓi ga sanin birjak waɗanda zaka nemi kusanci da Ubangiji a cikin yanayi na sallanka, musamman a cikin sujuda. Annabi na cewa ku yawaita roƙon Allah, ku ne yawaita neman taimakon Allah da gafara da cin nasara a cikin sujuda, domin wasajidu yasjudu ala qadamai Allah ta'ala falyas'al wal yarkab. Shi mai sujuda wa abucin sujuda yana yin sujuda ne a gaban Allah subhanahu wata'ala, saboda haka ya roki Allah buƙatar sai ya kwaɗayin rahama Ubangiji a hali mun yana cikin sujuda. Haka idan mutum ya zo tahiyya din nan, gaba ɗaya lokaci ne wanda duk in kai attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi har zuwa ƙarshe, kai wa annabi salati, ka roƙa ma iyayenka gafara. Annabi ya ce ka roƙi Allah da duk abin da kake so a wannan wuri, Allah yana karba, Allah yana karba. So bayan mutum kuma ya kammala daga sallarsa ta farilla din nan, kun ga Allah ya ce fa idza fargata fansab wa ila rabbika fargab. Yayin da kuka ƙara sallah ne, karatun alkur'ani ne, ayyukan alheri ne, ku kafu at that time, a daidai wannan gaba ku roƙi Ubangiji, ku yi kwaɗayi zuwa ga Allah subhanahu wataala, zuwa ga ubangijinka kai kwadai, wa ila rabbika farghab, zuwa ga ubangijinka kuma kai kwadai.
su lokaci ne mai darajar gaske bayan sallar azhar. Haka kuma lokacin da za a ce maka yanzu ga la'asar ta kusa, da yawa daga cikin arifai suna ganin ai babu wani babban lokaci na neman kusanci da ubangiji da samun yardar Allah kamar irin bayan sallar la'asar. Tunda ita ma kanta daga lokacin da aka ce maka la'asar din ta shigo, ai wannan lokaci din zaka iya ka tashi daga kiran sallan, ita ma wannan lokaci kai amfani da wannan opportunity, wannan damin ki roki Allah, ka roki Allah a cikin sallan kai din ma, kuma duk ka roki Allah. In ka kammala ka roki Allah. Da yawa wasu in suna neman kusanci da ubangiji idan suka yi la'asar sukan zauna ba sa tashi har magaribati. To in ka kalli kuma zaka ce gab da magariba, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ko hatta lokacin da aka ce sa'an da Allah yake karban addu'a a ranar Juma'a, sai aka ce wannan sa'ar ai shine gab da magariba. Gab da magariba. So gashi nan dai zaka ta samun sabani na malamai su ce kaza, amma wannan lokaci daga gab da magariba din nan, a ce har magariba ta same ka an kira sallah, kayi addu'a, kayi magariba. Mutum idan aka kira sallar magariba, yayi sallar magariba a cikin jami'i, ya zauna a masallaci yana ambata Allah bai fita ba, za a rubuta maka lada kaman kana sallah ne tsakanin magariba da isha'i, kaman kana duk abin da kake neman na kusanci da ubangiji ana samun tsakanin magariba da isha'i. Muna wasa ne da waɗannan lokuta ɗin, lokuta ne na cin nasara, lokuta ne na ijaba, lokuta ne na samun yadda ubangiji subhanahu wata'ala. Gashi in kai magariba ɗin shi ma ka zo duk kai abubuwan ka na askar ɗinka, annabi ya tabbatar cewa duk wanda yake yin salati 100 bayan magariba, Allah ya alƙawarin zai biya maka buƙatocinka guda 100. Za a biya maka buƙatocinka guda 100. So wannan ba ƙaramin abu bane, za a biya maka duniya kuma za a biya maka gobe kiyama. Sannan idan muka duba, idan ma kana da uzurinka ka fita din zuwa ga uzurinka, shi ma idan lokacin isha'i yayi, mu duba shi ma da zarar an kira sallah ka zo ka karɓa kiran sallah, kai koyi da mai kiran sallah, duk abin da ka roki ubangiji bayan ka yi Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, kai wa annabi salati, kai ma sai ka roki damuwa buƙatarka da mafitarka. Kai sallar isha'i a cikin jam'i, shi ma mina sunna. Duk wanda ya isha'i a cikin jam'i kuma ya yi sa'a ya samu sallar asuba a cikin jam'i, annabi ya ce kamar wanda ya rayar da dare ne baki ɗaya. Wannan ba ƙaramin abu bane. Kar ka taɓa wasa. Daman sallah mafi tsananin wahala ga munafiki shine sallar asuba da sallar isha'i. So duk abin da mutum yake yi ƙoƙari ya tabbatar cewa ya samu sallan isha'i a cikin jam'i, ya kuma samu sallan asubahi a cikin jam'i. To daga wannan kuma lokacin nan fa mu dawo mu duba mu ga cewar akwai abubuwan da ake so in kai magariban nan, in kai isha'i din nan ka karanta, musamman in ka karanta amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi har zuwa la yukallifu Allahu nafsan ƙarshen suratul baqara. Annabi ce kafata sun isan maka a daren ka gaba ɗaya. Sun isan maka a daren ka gaba ɗaya. Sannan bayan sallolin nan ka kafin su gaba ɗaya, annabi ya ce kowace sallah inda ka karanta mata ayatul kursiyu, ka karanta qul huwallahu ahad, babu abin da zai hana maka shiga aljanna in ba mutuwa ba. To idan aka zo magana asuba fa, wa uba kenan, wa hum bil asharihum yastaghfirun. Idan ashar ya zo gab da asuba, ana so mutum ya wata istighfari. Wasu na ganin ma a irin lokacin gab da asuban nan, to wallahi istighfari huwal asahu, shi ya fi ne daga duk wani abu daban. Ka koma ga Allah, kai ta neman gafar ubangiji, kai ta neman gafar Allah, domin idan Allah ya gafarta maka zunubanka, za ga komai naka zai buɗe, duk abin da yake kulle zai buɗe. In kun tuna mun taɓa fitar da wani asraru inda muke cewa kalimatani khafifatani alal lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu masu daɗin faɗa ne ga baki, ba wahala, masu sauƙin faɗa ne kuma, ko masu nauye ma'auni ne, kuma abin so ne a wurin Allah ubangiji mai rahama. Su ne ka ce subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. To sai muka ce idan misali yanda hadisin ya zo, in ka ce subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, sai ka ƙara da istighfari astaghfirullah,
lokacin da alfijir ya bullo zuwa lokacin za a yi ƙarƙa mata sala, in ka riƙe wannan wallahi duniya za ta zo maka ragima a kwance, tana ce maka gata ko da ba ka so. Ba wanda zai riko da wannan bai ga cin nasara da taimakon Allah ba ga warware al'amura ba ga buɗi ba. Babban lokaci ne wannan lokaci. Sannan bayan an yi sallan asuba din nan to mutum ya duba ya zauna ya kama askar din shi, askar ɗinka duk kai shirin yininka tun daga astaghfirullah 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 kafa uku. Askan ce daga cikin hikimar wannan istighfari akwai yiwu a cikin sallah tunaninka ya ji wani wuri, damuwa, kamance ma menene kaman, to kana gama salafci astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allah ya fi mu inda ban yi daidai ba, Allah karbi sallah ba dan halina ba, astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi, ko kuma astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Har ka zo ka hada da Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, addu'ar da manzo Allah ya ga Mu'adh bin Jabal ke ce kada ya taba wata sallar farilla ta wuce bai yi ta ba. Gashin subhanaka Allahumma ga sunan duk da yawa dai ga sunan wanda zaka ce ka zo da su, sai ka karanta kursiyonka, ka karanta qul huwallahunka, ko kuma akwai shi ma ka karanta Fatiha, ayatul kursiyu, su shahidallahu da qul illahumma, ka sai ka karanta qul huwallahu, ka roki Allah, ka yi wa annabi salati, da abin da kake so Allah yana karba. Kuma kun san cewa duk wanda ya sallan asuba ya zauna a masallaci, ya zauna a mazaunin sa bai tashi ba har sai da hantsi ya fito, yayi sallar duha raka'a 2 ne ko raka'a 4 ya zaba, ko raka'a 6 ko raka'a 8 shine gejinta, wannan Allah zai baka lada kamar ka aikin hajji cikakke da umara. Wannan karamin abu ne. So waɗannan lokutan da muke ganin su dinnan wallahi lokuta ne na musamman na ijaba. Da haka duk abin da kake nema, duk abin da kike nema a wurin Allah ku rika amfani da waɗannan lokuta. Amma ana buƙatar mai da hankali. Da yawa yanzu wannan waya ta ɓata lamuran mu, wani yanzu da zarar an sallame daga sallah ko wata, za ka ga a madadin yayi wannan astaghfirullah din yayi sauran addu'o'in shin nan, ya tsaya ya tasbihi subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ka cika da na ɗari la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, sannan mutum shiga sauran ambatocin shi. To wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke abun dubawa da ya kamata a ci a lura da su. Da fatar wannan takaitaccen bayan da muka kawo akan lokaci zai wadatar da ni kaina da kukan ku, tunda kusan sai da Allah ya rantsuwa da lokaci wal asr, sai da Allah ya rantsuwa da lokaci, wasu kuma su ce Allah ya rantsuwa da lokacin la'asar. So wal asr innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin asara, yana barin irin wannan damammakin suna wuce mishi. Illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, waɗanda suka lura, suka bi hanyoyin da ya kamata, kuma suka aikata ayyuka na kwarai, wato waso bil haqqi wato waso bis sabr, kuma suka yi wasiya da gaskiya, kuma suka yi wasiya da haƙuri. Da fatar wannan nasiha za ta ankarar da ni da kukan ku masu kallo da sauraro. Assalamu alaika ya Rasulallah.